A yau a Najeriya an aka gane kana gina masallaci ko kana gina makaranta, abu na farko da za a saka ka cikin wawaye, abu na biyu da za a ɗauka kuɗin banza ne ka samu ba na guminka ba. Allah ya ji ɗan Alhaji Haruna Ɗanja da gafara. Yau fiye da shekara 30 da ta gabata, ran da za a buɗe wannan masallaci nashi na ƙofar gidanshi, da ya miƙe ya ce lokacin da ya fara gina masallacin nan, ya ce ya samu kanshi a cikin jarabawa da bai taɓa samun kanshi a cikinta ba. Ya ce yana gina masallacin da kuɗin shi, ya ce amma kuɗin ba su wuce irin kuɗin da attajiri ke yawo da su a aljihu, wanda in yaron anguwa ya gaishe shi zai ɗauko ya bashi ba, matsayin kuɗin da ya gina wannan masallacin kenan. Ya ce amma lokacin taro ake a kira shi a ce, Haruna ka haukace ni? Ka taɓa ganin mutum ɗaya yana gina masallaci? Baka san abin da za ka yi da kuɗi ba ne?